san ki nake masoyiyata. So ƙauna sun saka ni tarko, ko bambara gare ki zana miko, ban nauyin baki gun ta sa'o. Sabon so ƙauna sabon soyayya, ƙaunar ki nake yi a zuciyata, nisan ki nake yi masoyiyata. Misalta yadda nake ƙaunar ki, kalma ta yi kaɗan balle a rubutu da tawa da ta ƙare. Dan daure ka faɗa ko kaɗan a raina aina samu sukuni. Ba ni ba kai so ga manjini da damke nauna baka. He komai sai da rabo kuma sai da sila, wannan haka ne na gane. Ashe akwai sabon da idan aka yi batun rabuwa ƙarya ne. Kuma ya faru zabuto na rani sirrin namu mabu ne. So sanadin ƙauna a zaman tare haƙuri tilas fa mu yi sa. He ka jani inda ka so, ka kai ni ne kuma sai na bika. Auren mu ko da gida in babu kuma mu zauna buka. Abinda duka ka sa ni shi zana yi ma ai ba shaka. Ƙaunar ka ta wuce ni da jijiya ta yi mini rasa. Shin mai za na faɗa domin na misalta yadda nake ƙaunar ki. Ba ni ba kai so ga manjini da damke nauna baka. Yo zuciyata san ki ne ya kamata, na kasa zaune tsaye sai da na zo na furta. Kullum muradina a garin ki zamto min mata, domin ki na yi kiɗa na so da ƙauna har na yi masa busa. Zaman tare haƙuri tilas sai mun yi shi, babu gani da ido. Sarau abin da tafiya da dare ma da muke wannan mawar da ke bayan na masu maki ta mata wai ya kamata abin da ya ke kamata fito da mata aure Allah shi nake tunan ko da wai su hanya mace wacce zan kama kuɗi ma na gani da ke mun shaku sosai muna bala'in sun juna wanda ko ba ka ba gaskiya na shi ko?
Farida. Haba mi ka zo yi anan. Ina ta neman ki kwana biyu Farida. A ta. Mu da kai mu ida tun da ma nake ba so ka. Na baki ki hakura mana. Kai anan da Allah mu da kai ba na ce maka mu ida ba na son ka ba. Malam lafiya. Lafiya lo kai ko wane ne? Dike ta mako ne wai ya zai daga je in tayin dawo nan zanga ka zo kana mata fada. Dan Allah malam ka tafi da mu fa anan. Wai da kai me tsakanin ka da ita? Abin da yake ta. Ku dai na ya Allah ku bar. Ku dai ya Allah. Allah ku dai na. Subhanallah kai bari. Mine da wanga ha? Kuna musu me kuna hada ha? Ha bari ni da wanga. Ha kai bari kuna musu me mine da wanga ha? Ha? Me da wanga ha? Bai kamata ba yanzu in ya faɗa in ya ji ma ko ji mai ya zaka cewa ha yanzu ya ji ma ya zaka cewa ko ko in ka ji mai me zaka yi ha kuna ayi musulmai kuna faɗa bai kamata ba ku ne kamata ku ga yana faɗa ku sha musu kunne kun ku dawo ku ne za ku zo ku faɗa ha ku ya ce yara manyan gobe ku ne za ku dawo ku faɗa kuma bai kamata ba ka daina menene wanda ha ba kai fa in ka ji mai ha ya zaka cewa bai kamata kuna faɗa ba sai kuma cikin su wane ne cikin su ha wa suke so cikin su Ni gaskiya wani ne. to idan ka malam kaji wanda kake ina so hakuri ne zaka yi ba sai ka nemi wani Allah ya baka wata haka zaka yi amma ku zo kuna faɗa nan bai kamata ba ku shi mijin na banza bai kamata ka yi hakuri ne zaka yi kaji ha to okay ba ku mi ha sai kuma hakuri ne zaka yi kaji bai kamata kuna faɗa ba ku ni ba faɗa kan su wala kinga ko ku zan zaba guda ne kuna faɗa kuna tare samari suna saura bayan gaskiya na gode maka da wa a dai ba Allah zai samu nan mutum da To, iyata, ki mai da hankali ga karatu. Duk da ke da kokari a karatun Muhammadiyya, to ki mai da hankali a karatun boko. Kada ki bi rudin samarin zamanin ga. Duk wanda ya tsaida ki akan hanya, kada ki tsaya. Ki gaya mai yanzu gidanku. Ki ji iyata. Allah ya miki albarka iyata. Sai ke dawo. Ok, abokina ina Muktar wai. Ha, Muktar ka san ya ce min zai iska na nan fara ba. Ina ma zai da zuwa shi. Fuskar bisu ba. Ok, to sai ya. Ba masala, ko jira shi ko. Sai nan da minti ka san kwana biyu nan namu mun bace mu jira ma sai ya sa ka. Shayin nan wai. Ni kana sa sun yi ba da Allah. Me ita kunna? Ba na so yana yi yanzu haka. Kuma mu na dinga gyara. Assalamu alaikum. Kai, ya kuke? Ya da dama ko? Ya kwana biyu. Kai. Nawa? Kai ka gani sai zo ko wallahi. Kai, ya kuna jin da ko kai ya wajina. Allah ne wallahi daga. Wallahi ka ga na zo ko. Wannan na san kai ma sannu fa Yawa sannu. yawa ya gari Da dama. ke san kullum idan yana zuwa nan ina ganin ki kina wucin gurin gaskiya wallahi kina burge ni wallahi sai sa nake ma yau gaskiya sai na miki magana Ya malam. Sau in kana so kai magana ka ko gidan mu sau mu je makaranta za ki. to malama to sunan naki fa ba ku me ke faɗa Ya malama Kai, ya abokina kai dan mara kai. Wanda zaka yi. wata wada cewa wallahi ina ma ka gane ka dalata
wace ce wannan ina ne gidan nasu? A gidan su nan bangaren gidan amrede. Kana ne unguwar take? Wannan area take mana. A wannan area? Mana. Kai wannan kusan gwa ba za ka abin nan ba. To kai ya za ka yi da mutum ne? Kai Allah. Me da Allah kai. Sarida. Kai kasan ya kamata Ka san fa mata kudi malam. Kudi wanga. Kudi bai kare. Malam kudi bai kare. Cin ba. Wa alaikum salam. Sannu zuwa yaya. Na share komi da komi yaya. Ok, donc c'est bien, wallahi yayi. Mijiya. Wallahi gashi. Donc c'est bon. Non, kai ta aiki, kai aiki. Kai ke aje aiki. Allah dai miki albarka kaunata. Allah ya baki albarka. Yayi kyau. Ya harkokin da dama da ko? Ya ga. In ka muku ruwa. To yana da cewa ko ruwa ko Allah ya miki albarka. Ake cewa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam yaya. Wai kauna. Sannu ka da zuwa. Ya ne damu. To daga masallaci. Bismillahirrahmanirrahim. Wajen na ku zama? Da fatan da yaske kin yi sallah ma tukuna. Na yi sallah. Da kun kai ne na tayi. Na yi sallah nake in yi sallah kafin ku dawo. Tun na ta in kun zo in bai yi sallah sai kun yi wada. Haka nan ne ya jawo banji Allah ya miki albarka. Da fata dai kun sa masu mamfatiya ko? Na abun nan ba a warge da shi wannan addu'an sa shi. To ni kullum ina yi sallah sai na sa musu Yani addu'a. sadakar can da nace ki take kai hatsi waɗannan geron na kin kai su. Hasin nan da kun ce in kai? Na kai ai ta ma zo sohuna ta ma zo ta gaida. Okay, ya zama sai ma ya jawo. Wai ina isalin sarmayinki Yusuf. Wace nan? Yusuf. Ya gaskiya ban son zancen shi. Yusuf gashi nan adali, kamili, baya da matsala ko kaɗan. Yusuf in ya gane ni yaya sama yaya ƙasa yaya sama yaya ƙasa har bai san ma inda zai sa ni ba kuma ki ce min baki son shi me illan shi. Ni gaskiya ya munafiki ne ni bai ma bin Muna wuce miya miki babu duk wani munafiki mai busa miki ƙarya akan ki illa Anas ɗin nan da ya biya. Anas bai son ki fi sibilla sai saboda dukiyar da Allah ya baki da kyawun da Allah ya baki saboda shine Anas yake bayan ki. Ba ku da komi na sai miki mota shekaran da baki da komi sai ki ɗauke shi ku ne wancan hotel kaza ku ne gidan zu ku ne ina ko aka ce duk abin da kike nan ga bana da abin ga akan ki ne ki kula da kanki kuma daga rana wata yau in Yusuf in ga ya shigo ni jikin bata mai da rai ko baki tsaki kai mai magana wadda ta abin gaskiya ana bata miki da rai kin san ba ta bata miki da rai ba ko ya saboda shi zaka bata min da rai saboda shi ana sallama ba wa ta shike ji ko wani na ga nan sallama tashi ana ake sallama ya anan kohar gida to bari mu ba inya yaya wai kauna ta Farida Yusuf ne yanzu Yusuf ne yanzu shi ne a kula da shi Ya ni ke kwana biyu na kiran ki bukiya don na samun ki. Dole yi na miki ne. baka san laifin da ka mini kai baka san laifin da ka mini Sai kin sai na haji to bari in faɗa maka malam shekarar shi da na kira ka me nake maka ban ce ina bukatar shi ka ka kawo mini shaushak ba
me kai ka chale ni kai banza da ni ka aza in ba da na je banki ba sun ce in ta in dawo bai mini dan shi na kira ka mini su ina so in ta yi shopping ni da abokaina mu kai banza da ni ha kuma ka ce wai kana so na kin san ina son ki menene kuɗi ke kin wuce kuɗi a wajena to da mi ba kawo shi ba harkokin ne sai a hankali harkokin ki ce nan ka fi har son harkokin ka da ni ke kan ke sai ina so ba ka suna to da in kana suna nan da ka fa min kudin nan wata ki mace gani alhamdulillah Farida Farida! Ya ci. Ina ne zaki? Yaya za mu bikin kawaye na ne. Kawayenki? Zamna min nan. Zaki wurin kawayenki tun da wani lokaci muna gidan gaba ki faɗa min ba. Ko dai ki ce mi Anas ne ya kirayo ki ko za ku hita da Anas ko? A'a yaya. A'a mi. Ba Anas ba ne? Wurin arme za mu. Wurin arme za ku ko? Ki diba ki ga Anas bai son ki fi sibillah dai sai dan yaudarar ki yake. Ha? Me kike nema gidan ga kika rasa? Ha? Baki da aikin komi sai dai ya kira ki ki doke shi ku ne wannan party ku ne wancan hotel ha? Farida. Ai ni ban tausa ana. Ha? Ki diba ki ga babu ma'aifiyarki alhaki duk abin da ya kamata ina cancanta ina yi miki. Bai yi miki girma ba kenan ko? Ha? Allah kiyaye. Muna gyara shi. sosai ba wallahi gaskiya kuma na ga gurin na ko sanyi sosai za mu fita mu dan huta ko to bari mu biya da abin sauti idan mun tafi wani irin sauti kike bukatar sa miki duk wani kake so ko oke ba matsala so gawa an sama da gudewa yau da akwai zafi da cin amana domin da akwai zafi an sama da gudewa Anyiyana ta ƙauna an sama da rubudewa an sama da so ƙauna sama da gudewa yau da akwai zafi da cin amana domin da akwai Mama, she get it, now we can Mama, she get it,
ya ki gara ya yi wallahi Dodira da akwai zafi Malam Allah ku rage karan sauke da zuwa yana karatu ne yana nan aiki soke yana da dibu Malam da Allah magana ne da Allah ku rage karan zuwa yana nan karatu da Allah karatu ne ya Allah da ka damu mutane da su ruwanka ai wannan shi ne sa ido mana kuma yana nuna mai mutum ga kai kana da kuma na ruwanka da mu wannan sa ido ne mana da Allah dan Allah bai mu ta iya mu ma da Allah da Allah wallahi in ka kama ta kura mana sa ido ne mana mara da kawai an samana an samana an samana budurwa hanya Allah da zira wannan kira da shi bibi da zuna wace ce ta kira ka kawai wace ce bai gane na ne ko wani ne kira ni so akwai kira ne bai kira ni ba ta zaki mushi a baki ko a ba da gudai da a matsayi mata ka san ban so ka so mani in ba ni ba a ki san na miki alƙawarin abu ne mana ba wata jiya mace da za ta so ki cikin yaron mana ke kaɗai ce a raina ki yi mu fuskar ki mana ki murmushi kuma daga kyakkyawan wurin nan ci yawa so ki ba ni bibi gaskiya ni ba ci to yi wa ki me ke bukata abinci ko kuma abin sha mai sanyi haka a'a ba na son abinci kuma ba na son abin sha mai ni ma nake shi yi wa ki su na gani ha su ba wata bari ka shi fita wallahi ka gani so da ai ka san to shekarar jin nan kira ne mai na gurin mutum ne ba to yayi ko shiga mutum kawai ka gani tashi ne mutum ne mutum ke ba da mu ba mu kan nan da shirin kamar wallahi amma yi ko kawai ka gani na dai dai mu je ko kawai da shi ba da mu kire san ko ai ya ce ba ai za a harka daga kamar yadda wannan abokina ya ganci ya mutu magana yana tafiya daga makaranta da ya kai a cikin birgi to shine ne nuna mata ai ni ma ina ungo na ma san birgi shine ne mu ungo kamar yadda dama yana aikin ce mana idan muna son ganin dole sai mun zuwa
tsaye da komai da komai. In ba haka ba, ban ni son in ƙara ganin ƙawahun ku bakin gidana. To baba. Kun ji na gaya muku, in ba haka ba ina bata muku da rai. Farida! Farida! Na'am. Yaki! Ɗauko min ruwa. daga ke na rufe alkawari na rike haka ne zahirin ra'ayi na kin jiya Hafisan ka ya zama da rayuwa ba san so ka ba in ba kai bane Farida! Farida! Hey, Farida! kitina Hey, ba magana nake miki ba. Ha? Ina aikin nan lissaki. Ba aikin lissaki ba. Mun tashi. Ya ka kafura min, ka kafura. Yau, kan wata hakin dawo? yana To, dama baba ne ce jira ke don kika dawo daga makaranta in ki sakon sai kai ma malam. Ina jiya ka wani fa. Kake da wani Allah. Kake da nake musu. Kai. Sai kin shi ganin nan. Ke waye wannan? sauri na ne Wangan. Suke cikin. Ayo. An ƙari lalace-lalacen 'yan matanka shine zaka zo ka lalata min kanwata. Fitar da gani. Fitar da gani. Fatima. Fatima, yayanki ya ce min ya ta yi karatu wajen da ake cikin shakatawa ne. Sun haɗu da samarin nan wanda shekarun jiya da gani wajen ki. Sun yi mai cin mutunci kuma samarin yana nan tare da wata yarinya ɗararra. Yaran nan tun da ni gansu hankali na bai kwanta musu ba. Ki ba ki ga irin askin da ke ga kanuwansu. Ke san wannan aski ba askin ɗiyan musulmi ba ne.
anya ba ɗiyan arna ne ba waɗannan yara. Saboda shi na miki kashe ki ba ke ba su. Ke shi na ga miki. Ke shi na ga miki. Ke shi na ga miki. Tashi ta Allah miki albarka. Bismillah. Wato Allah miki albarka. Abokina, ka sana ina ni wallahi gaskiya abin nan da ya faru na shiya. Gaskiya na ji zafin sa wallahi. Abin da yayin nan na tuni. Ai ba san yayin ta ba. Ah to, kai kullum ina ga maka malam. Asali. Bai kamata kana dinga kuma mutane mutunci ba, ha? Gaskiya ba. Kai wace yarinya? Ka san sai ba za ka aure da Allah ka sake ta. Kuma wannan kuma kana so ka kwata. Wallahi gaskiya ma yayin ya faɗa maka yayin bai faɗa maka. Gaskiya abokina ban zai rike ba. Kai, la abokina, ga tunan ma. Wallahi ina so mu ci. Ustaz. Assalamu alaikum. Muna lafiya. Ya karatu dai. Ya himma ya kokari. Ya kyau wallahi. Alhamdulillah. Malam Ustaz, kwanakin baya wannan abokina ne ya ce kun taɓa haɗuwa wani lokaci a nan wani waje inda ake ɗan shakata ana cin abinci. To sai nuna mun cewa sun kan taɓa samun rigima shi da wani mutum kwa kuka raba su. To sai nuna mun ce gaskiya ya ji daɗin irin da sai da kuka yi masa a nan take mu har ya taɓi lambar wayan ku. Shine yanzu da zamu zo ya kira ni ya ce ko tambayar da yake bukata. Tambaya anan shine wace yare da suke soyayya ita da shi fa. To sai zaman to cewar kamar yana shakku a kanta, ma'ana ko kuma a ce zargi ma. Kuma dama a can gidansu an nema an ce yin da za a yi su samu mutum da ya aure. To kun ji mun kuke gani akan wannan harkar ya kuma kuke gani? Dan gaskiya malam wallahi ko auren ta ne gaskiya na je na barta gidan na shakku akan ta. Kuma gaskiya shakku kan kenan ma'ana kenan ba yarda kenan. Gaskiya kun ce kenan ko gaishe sa nake barin zo yin tambaya kafin nake zuwa ku da ke magabata annabawa ku sanar da mu. Subhanallah. Aure gaskiya ko da an yi aure ma mutum na zargin matar shi babu aure tsakanin su. Aure da zargi ya haramta saboda Allah subhanahu wataala ya sauke ayoyi da dama da yake magana a kan zargi. Aure da zargi ba shi. Ko yau aure kun kai yau da ku yi aure kana zargin ta auren ku babu ta balle ya zamto ma kana son ka aure cikin zargin nan babu aure tsakanin ku da auren ta zaka cikin zargi saboda aure da zargi bai kamata ba. To amma malam sai zamanto wallahi abokina kullum idan muna tafi na ke gaya masa wannan ya da Allah idan ya san ba auren ta zai tuntuni ba ya daina sheta mata hankali ya daina ata mata rayuwa amma ya ƙi na domin wallahi malam wani ku faɗi kenan sai malam ya kwace ta faɗa mana gaskiya kenan kullum yana gaya mishi ya daina in ya san ba zai aure ta ba tun da wuri kullum suna fita su ne nan haƙotar ina ne sai kun gani kenan. Gaskiya ya kamata ya nemi yafiyar Allah subhanahu wata'ala. Gaskiya kamata ka yawaita istighfari ka nemi Allah ya gafarta ma zunubanka wanda ka aikata. Ita ma da kanta Allah ya gafarta mata. Allah ya shirye ku gaba ɗaya. Allah dai shirye ku. Gaskiya a daina wannan. Kullum cikin mutuwa muke gaskiya a daina ya haramta gaskiya a daina wannan subhanallah. Allah dai shirye ku. Mun gode ma Allah dai shirye. Amina mun gode wannan na gode sosai.
an sama na budurwa, an sama na so ƙauna, an sama na budurwa. Yau da akwai zafi, gada cin amana, domin da akwai zafi. An sama na, an sama na, an sama na budurwa. An yi yana, an yi yana, an yi yana ta ƙauna. Ok, kayan yawa ni wallahi ni yare na magaba dai wallahi ni ko na da fadi akan sa wallahi. Dai kuma wallahi. To kaga ne yanzu to je gidan. Ni kawai na ji kawai ma gaskiya zan ga wallahi. An sama da budurwa, an sama da so ƙauna, an sama da budurwa. Yau da akwai zafi, gada cin amana, domin da akwai zafi. Ni kawai yariyan nan na ji kawai ba za a wuce ba. Haba idan ka mata ka ci amana ta mana tun farko hidin na ga maka cewa yani ne idan ka san ba za ka aure farko ita amma ka zo ka zaka bata mata kawai kawai ka gane ni ji a raina ne kawai ka zargin ta ma nake ka gane kuma ka san aure da zargi gaskiya ko matsala gaskiya haka ne malam ya ce mun kamar da malam ya ga mata to ka gani amma gaskiya kyauta ba wallahi na kina ni kawai in ta fito ma kawai gaskiya zan faɗa mata mi ya abin da zai faru ya faru me za amma gaskiya ni kawai Anas ina jin aboki na dakata na shi komai da kun haje dama haka ne kace dakata ban son komai a gare ka duk zaman da mun ka bata tare a shekarya kace ni ka ce ni zaka aura babu wanda kake so in ba ni ba ka cuci rayuwata dakata maka yana ya kutumta mini kai mutuci ne mai yaudare zamanin maza ta Allah da ka sabon son komai Allah ya isa tsakanin mu da Farida Allah ya isa Farida Misa meki. Sai gare ki nake misa meki. Ana sai miki mi. Ba gane ya hasa armeki ko da masai da ne faɗa miki ko sai miki ni ba zai armeki ba ko bai da komi sai yaudara ya zo yaudare ki ko ha me ya bani miki a nan gidan ga ha maza shiga cikin gida. ka gani abokina jiya da muka je wajen malankin nan ka ga yadda ya nemi gaya mana gaskiya wallahi ka gani gaskiya ya faɗa maka ba matsala zai intira amma ni kai in da ka san rayuwa in dai da dama a dama fa ka gane amma kana ce mun amma ko da ke gaskiya yake faɗa ai gaskiya kullun cikin ta muke abin da ce abin da ka nemi kai ita nan zai dawo kan ni ba ga jiya ma mana wurin malami na maka haka ka ba kai na kana wani babbaje wani masa wani sirri na ka ba wani karan kana yi abuwa ba damu shikenan wani tambaye kama wai Allah ina ki tsari ni tun da zo nan ba mara da dama oke to da ke gidan su abin nake yi kalli dan shakuna nan bayan akwai kwana nan sai ka dan da Allah iso da Allah ina ji ina son mu ba matsala kaka da mu kasa sai na yi ana yawo ba
an ci amanar budurwa, an ci amanar so ƙauna, an ci amanar budurwa. Yau da akwai zafi, gana cin amana, domin da akwai zafi.